Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau za mu yi magana akan yadda za ka yi aiki tare da wannan kamfani na Nenes, sannan kuma har ka samu ka sayi coupon code, sannan ka je ka fara aiki da duk yadda za ka yi aikin gaba ɗaya za a nuna maka shi a nan gurin insha Allah. Da farko idan ka samu link ɗin da ya sada ka da nan gurin, kana shigowa nan gurin za ka samu username ɗinka, sai ka sa username a nan gurin kamar yadda ka gana sa nawa, sannan za ka saka asalin sunanka a nan gurin a ƙasa kenan, sai ka sa sunan mahaifi a ƙasa, sai ka zo nan gurin email ɗin nan sai ka sa cikakken email address naka kamar yadda ka ga ina sawa, kai ma naka za ka sa a wannan gurin ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan ka kammala da wannan, gurin password ɗin ana buƙatan ka saka alphabet da numbers ne, sannan a nan gurin za ka sa lamban wayanka. Yawa in ka zo nan gurin, daga farko za ka sa sunanka da kake amfani da shi a banki. Yawa sai ka ɗan ba da tazara kaɗan, sannan sai ka saka numban account naka kamar yadda kuka gani ina yi ɗin nan. Yawa to daga nan kuma sai ka saka sunan bankinka a gaba kenan kamar haka. Idan ka yi wa ƙasan nan kuma nan za ka sa Facebook profile link naka. To ga yadda ake yi, za ka shiga cikin Facebook naka, sai ka zo ka taɓa nan gurin inda nake nuna maka, sai kuma ka shiga cikin view profile ɗin nan, zai kawo ka nan, sai ka taɓa 3.com ɗin nan. Idan ka taɓa zai kawo ka nan, sai ka shiga. To bayan ka yi copy na shi, sai ka dawo, sai ka zo ka sa shi a nan. Ka kammala da wannan, sauran ba dole bane sai ka yi su, kawai za ka iya barin su haka. Saboda rashin hada alphabet da numbers sun nan kaga sun dawo da ni baya akan sai na saki gyarawa, to sai na gyara kamar yadda kake gani din nan. Kawai kana gamawa sai ka je ka taba, kawai shikenan zai shiga kawai. Zai kawo ka nan guri, to sai ka saka username ɗinka da password naka, sai ka sake sign in kawai. Idan in shigo da kai nan gurin kaga yana cewa ka saka coupon code naka, wannan jan rubutun zaka taba zai kai ka har gurin wanda zaka sayi coupon code. Idan ma ta online zaka siya, to ni yanzu dake na riga da na siyo nawa, ka gani sai dai kawai na zo na sa shi a nan gurin kamar yadda kake gani. Idan na sa sai in taba nan, kaga shikenan na gama, na wuce gurin kawai sun bude min account ina. To yanzu abun da dama mutane suke ta magana akan basu gane ba da yawa shine gurin yadda ake sponsor post din nan. Ga gurin yanzu nan inda nake nuna maka dinnan, gurin sponsor post din nan za ka taba shigar da kai ciki. Bayan ka taba shigar da kai ciki, to ga hoto a nan gurin, ga hoto. To za ka taba hoton ne haka, sai ka dan danne yatsanka har wannan rubutun zai fito, ga nan download image, sai ka taba kawai. To kaga ya fara downloading. Bayan ya shigo cikin wayanka, ka gan shi nan hoton ya shigo kenan. Bayan ya shigo cikin wayanka ga wannan rubutun, sai ka zo ka dan matsi yatsan ga daga farkon nan, sai kai copy din rubutun gaba daya. Idan ka gama copy din shi haka, kai copy, sai ka je ka cikin Facebook naka kamar yadda kake gani din nan. Ka je za ka yi posting din shi ne a can, sai ka zo ga hoton, sai ka sa hoton. Sannan rubutun da ka ɗauko ɗin nan kuma sai ka zo shi ma ka sa shi a nan guri. To ka gama da wannan, sai ka sharing kawai. To ka gan shi ya fito kamar haka. To haka ake yi wannan, haka ake yin sa. To bayan ka gama da wannan, sai ka dawo cikin account naka da ka bude, sai ka ci gaba da bubbude wayannan news din da kake gani kawai, sai ka yi ta bude su ɗaya bayan ɗaya. Duk wanda ka bude kawai za su dinga biyan ka, haka za ka yi ta yi lokaci zuwa lokaci, gaba ɗaya ka bi su kawai ka bude su gaba ɗaya.
abu na gaba kuma shine yadda zaka ɗauki link ɗinka. Idan ka zo gashi nan kamar yadda kake gani ɗin nan, haka zaka yi. Yawwa, sai kai copy. Idan ka ɗauka sai ka je cikin WhatsApp groups da sauransu haka ka je ka yi ta turawa kawai mutane su yi ta register da link naka. To anan ne zaka fi samun kuɗi a haka ma sosai gaskiya. Bayan kun gama da wannan sai ku je ku yi ta buɗe sauran news ɗin kawai ba tare da ɓata lokaci ba kawai, ba sai kun tsaya karanta su ma. Mun gode da ziyartar Tauraro TV.